ku danna subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, sannan ku danna liking domin samun shirye-shiryen mu a kowace rana. Ku biyo mu a tashar mu ta Rayuwar Zamani TV domin samun shirye-shiryen mu a kowace rana. Matashin nan da ya janyo hatsaniya a garin Argungun na jihar Kebbi, Muhammad Jamil Bello, ya musanta rahotanni da ake yadawa na cewa wai jami'an hukumar DSS sun buɗe masa wuta bayan ya kokarin damƙon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Dan za a tuna, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya halarci bikin al'adun gargajiya na kamun kifi da noma da ake gudanarwa a garin Argungun na jihar Kebbi. Wannan shine karo na farko bayan kwashe tsawon shekaru 11 ba tare da an yi shi ba. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Mr. Femi Adesina, shine ya bayyana haka, inda ya ce shugaba Buhari ya bayyana dawowar bikin a matsayin wata manuniya da ke nuni ga nasarar da gwamnatinsa ta samu wajen inganta taro a ƙasar Najeriya. Daily Trust ta rawaito an hangi matashin yana ta ƙoƙarin kusantar shugaba Buhari a daidai lokacin da ya tsaya tare da manyan baƙi domin ɗaukan hoto. Kwatsam sai ya kutsa kai har gab da Buhari, da ƙyar jami'an tsaro suka cimime shi. Sai dai ba kamar yadda aka yi ta yaɗawa ba. Bello ya ce babu wanda ya harbe shi, kuma ya samu kulawa kyakkyawa daga wajen jami'an tsaro, wanda ya ce har abinci suka bashi. Bugu da ƙari, Bello ya ce abin da ya yi shi ne duk a cikin shauƙin ƙaunar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma ya ce haɗuwarsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine babban burinsa a rayuwarsa ta duniya. Ya ƙara da cewa ko da a ce ma an harbe shi, dukan buƙatarsa ta biya, ma'ana kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A jawabin kakakin shugaban ƙasa, Malam Garba Shehu, game da lamarin, ya ce masoyin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne mai rawar kai, wanda ya ƙoƙarin kusantar shugaban, amma bai san ya wuce gona da iri ba.